sarki da ne yan majalisar da sarki a mai wanda suke da raga assalamu Allah ya kara da mutuwa sarki lafiya. Wannan kungiya kusan shekara ta biyu a Nigeria. Wani sarki da ne mukan kai ziyara da sarakuna domin neman tabariki kamar yadda ɗan uwa na yi. A wannan tawaga wanda muke tare da su akwai wakilai daga Katsina State, akwai wakilai waɗanda suke da Bauchi, akwai waɗanda suke da Kaduna Zaria da sauran jihohi. A wancan lokacin da muka aiko takarda sharari da ma'aikata mu zo mu tsara kamar yadda muke tafiya. Allah ya sa mu zo mu gane ba. A yanzu aka rubuta wanda suke kusa domin su zo neman sa albarka. Kuma dai a maka certificate na wannan kungiya da takarda a matsayin kuma ba a cikin wannan tafiya a ƙasa ba. Allah ƙara da wata sarki lafiya. Wannan kungiya ba a taɓa ta ba don cin zarafin wasu a sai don neman haɗin kan masarautun arewa. A ƙungiyoyi ne kamar guda 8 suka wanda suke shafa da sarauta. Suka yi alliance ta zama tasirin daga masarautun arewa da kewaye. Allah ƙara sarki lafiya a lokacin da aka zama ƙungiyar ɗan Kebbi State. Allah subhanahu wa ta'ala ya ƙoƙarinsa Allah ya shi rahama. Ni ina mutunta shi yanzu aka ba ni dama ni da cewa sakataren wannan ƙungiya mutum Kano. Allah ƙara sarki lafiya. To inda muka je mun aka kai mu gidan tarihi ko wani abubuwa na tarihi domin mu ɗauka ko muna neman tarihin sarakuna waɗanda suke da mulki a wannan wuri. Don sarki ne mun je wajen sarakuna da dama suka ce mu daina ɗaukan tarihin sarakuna a Facebook ko a harkar yaɗa labarai ko jarida. Mu je kuma sarakuna da kansu su ba mu tarihin su domin kar mu sa wani abu wanda ba daidai ba a samu saɓani. Don sarki daɗe muna neman tarihin masarautar Gaya sannan muna neman tarihin ka domin assasa littattafan tarihi da muke yi. Aƙalla duk kun neman taba sarki da muka je muka tafi hotonsa domin mu sa ofis ɗin. Aƙalla yanzu mun ga sarakuna guda 13 a Nigeria. Allah ƙara sarki lafiya kuma muna jin shawarwarinsu sannan kuma muna neman gudunmuwarku domin wannan yaƙi ne muke faɗa ɗaya cikin wannan tafiya. Don sarki ɗin waɗanda suke cikin wannan tafiya ta akwai 'yan majalisu waɗanda sun kai mutum 20 daga wurare daban. Akwai sarakuna aƙalla sun kai mutum 10 waɗanda ba sa magana amma suna cikin group na WhatsApp namu. Duk abin da muka yi ba daidai ba su kan taka mana birki ce da abin da ya kamata. Don sarki ɗin wannan shi ne kaɗan da abin da muka kawo ziyara. Allah ya ƙara sarki lafiya, Allah ya taimaki sarki kuma muna kira da sarki da akwai kwamnan ƙungiya da muke da shi wanda mai martaba sarki muna son masarauta ta ba mu wakilai guda 3 wanda duk abin da za mu yi mu sanar da su saboda ka rinka samun labarin da rikici. In mun yi daidai a sa mana albarka, in ba mu yi daidai ba a taka mana fi. Allah ƙara sarki lafiya da fatan alheri a gare ka. Allah ya taimaki ƙasarmu ya kare addinin musulunci. Assalamu alaikum wa rahmatullahi.